Kai, Aliji ka bar kiɗa na yi magana cikin tsari. Mu-Muka lashe Zabenmu. Kosan waka yau ma ni nan zakuwa da labari. Mu-Muka lashe Zabenmu. Alka Saudiya ya ce na banka da wanga labari. Mu-Muka lashe Zabenmu. Na sabon kuɗi ya ce kosai ba su labari. Mu-Muka lashe Zabenmu. Yan ni da